in ta biyo ta gida sai ta ce friend ta tafi, wai akwai wani mai dalili ta ce a lokacin it's like kaman kawale zai zo ita da ita friend ta ce ba ta wasu cin gari unguwa ba irin wannan sai saboda ita saboda suna bayan gari ne su, so sai ta ce mata ba ta sani irin wani abu mai dalili kuma na dai muku bayani it's like kaman kawalci. So idan ta je sai ta ce kawar da sun dan zauna suka je kai sai maman ta fara bata rai, tana son kawar sosai maman da ta yanke da kawar ran da ta ce mai dalili zai zo sai ta fara bata rai. Sai kawai ta ce mata ni sai in ga Hajiya lokacin na biyu kamar tana bata rai ba ta san biyu kaza sai ce ta ki yi hakuri wallahi wani mai dalili ne ake zuwa zai zo kai ni wani waje. Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa wannan tasha ta mai albarka watan tashar Northern Storyline. Tashar ce da ta kasance wajen kawo muku labarurruka na ban al'ajabi, da ban takaici, da ban haushi. Wato duk abin da ya shafi al'umma wanda zai ilmantar ya fa'idantar kuma a ɗauki darussuka akan rayuwa. Na haka ku danna mana subscribe a wannan tashar. Yawwa ita kuma wannan taɓa labarin tun jiya ta matsa min sai na faɗan ce wato to zan samu dama zan faɗe shi. Wato ita kuma ta yi aure ne, ta auri mijinta to yana dan yawo me dan yawo ta ce yana fita lokacin zai dan daren sai dawo, to ta aure shi bai daina mana ce mata to me yasa tun kina budurwa yake ta ce tun da baki hana shi a lokacin me zai ce zaki hana zaki dauko wani abu ta ce to suna zaune haka yau da daɗi gobe ba daɗi mai rashin daɗi ita ba za a yi da abu ta ba in da magarba ko kuma idan ka sai zauna a gida kaza shi kuma wani yara da saba da yawansa yana haka yau ai faɗa gobe ai ba daɗi ta samu ta haihuwa uku da ta yi suka mutu kuma gaba ɗaya. Irin mai Hausa suke cewa kai haihuwa mutu yau suna faɗan wani abu, so yaran nan suka mutu guda uku suna ta rubuta ba ta samu wani cikin baka za su ta fara faɗa da miji kullum ya fita waye kun san halin mazan zamani sai a hankali bai dai saurare ta ba. Saboda nan sun fita sai ta kiransa a waya sai bai daga waya ba, sai ta kirawo wani abokinsa tana nan ba abokanan su daga ciki, to kuma kuskure na farko kenan in kika aure ba ruwanki da nan ba wani abokin mijinki. Sai ta kirawo shi kuma ta kira shi da wata namba sai ya daga ta ce kuna ina, shi kuma kuskurensa ko security purpose bai tuna ba ko sai ce mata mana hotel kaza. Sai ya aje tana yace wai wane ma kira shi ne kawai ba da amsa na, amma ba wani abin da kamar su maza ne za su iya wani abin in ya zo musu. Shikenan ko muje na dawo ce ai kana hotel kaza me kaje neman mata kaza ta me kaca akai kaca in fact saki biyu baya yanzu labarin da ke cikin shekarar su biyu da saki shi haihu wani aure ya haihu ita tana gida ba ta aure ba. Kun ga gari yawa ba ita ba hotel din nan da yake zuwa baki da ikon ki ce iskanci je ki bari tukun ki tabbatar da iskanci ne je bai ce ya iskanci ba sai kin kama shi bai ta kama shi ba. Sannan matan yanzu wasu daga cikin kuna da karancin wayewa menene sai wani namiji wani inda ya zo sai kira shi a kana ina waye. Maza ba sa son matsawa, wallahi ba sa son matsawa, suna son freedom. Mazan yanzu ba sa son ki matsa kana ina a waya sannan ina kaji kai da waye samun waya in samun murya yi min video call haba ke kadai in bake da shi me sa ta aure shi a ya haka. Sannan babban kuskure shine wai Da fatan kun shirya tsaf don ci gaba da jin wannan labari mai matuƙar ban al'ajabi. Wato wannan labari akwai darussuka masu ɗimbin yawa da za a ƙara da su a ciki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har kullum ne ce ta ku ashish na saki dawo muku kan labarin na baya da muka yi na laifin wani. Ina gana tsaya muku akan inda friend din tata idan ta biyo ta suka zo gida sun hada makaranta ko irin kawance sai ya kulle a tsakanin su. Idan friend ta ita ta tafi gida kawar sai wannan friend din tata ta biyo ta gida. In ta biyo ta gida sai ta ce friend din ta tafi, wai akwai wani mai dalili ta ce a lokacin it's like kaman kawale
zai zo ita da ita friend ta ce ba ta wasu cin gari unguwa ba irin wa'annan sai saboda ita saboda suna bayan gari ne su so sai ta ce mata ba ta sanin irin wani abu mai dalili kuma na dai muku bayani it's like kaman kawalci so idan ta je sai ta ce kawar da sun dan zauna suka je kai sai maman ta fara bata rai tana son kawar sosai maman da ta ranta da kawar ran da ta ce mai dalili zai zo sai ta fara bata rai ha'a sai kawai ta ce mata ni sai in ga hajiya lokacin na biyu kamar tana bata rai ba ta san biyu za su ce ta ki hakuri wallahi wani mai dalili ne take ake zuwa zai zo kai ni wani waje so idan hajiya ta gani tare da ke sai ta ganin kaman za ki dauke min hankali ba zan samu ya kai ni wajen ba a'a sai friend ta ce wani waje ne sai ta ce mata zan miki bayani ban na hankali ta ce to dan da suka je aka mata wannan abun sai ta ce to za ta tafi da ta ce kullun suka zo in hajin ta fara mata maman yarinyar kafar ta sai ta tafi har sai kawata ta fara ganin mata shi in rana akwai in ta ce mata rana akwai mai dalili to ba zan je gidan ku ba ce to akwai sai ta ce to ni na tafi gida ranar suna magana aka ce mai dalilin sai ta ce wallahi wani ne yake zuwa sai ya je mata hanyar samari sai ta je su gana a'a sai fa ta ce mata ban gane hanyar samari sai kice ku gana ba za su zo gidan ku wasu samarin ita bata kawo ba ma ya kina mace ma za a miki haɗin da wani saurayi ma kuma yanzu ma gidan kuma ita ma zo gidan na kuma first ma kafin ma aka yi wani waje sai ta ce sai ta ce wallahi mutumin gurin mama na yake zuwa hajiyar ta kenan so in ya zo wajenta ita kuma sai ta haɗa ta da ita sai su je gurin mutum irin zance a dunkule sai kawai ta ce to ke mun bayani da zanga ta ce ai ta bari za ta mata bayani a hankali yau masu sana za su yi wani waje kaza ta ce to shi kenan awa dai ta ce ta tafi gida ta tunanin abu sai ta ce amma tun da ta ce musu ta bata labari bar ta yaƙuri ta bai har lokacin ba da labari ne wata rana sun tashi a makaranta sun taho suna makarantar gaba da secondary kawai suka zuciya ta wani katon babban gida na babban mai kuɗi sai ta nuna mata ta ce kin wannan gidan mai gidan ma mun zo wajen sa na san shi sai ta ce ta yaya kika san shi ta wata hanya sai ce dalilin wannan mai kar ku sake a bako labari ba tare da kun ga ci gaban wannan labarin namu ba ina mai matukar tabbatar muku cewa idan kuka sake ku kalle ci gaban labarin nan za ku sha matukar mamaki yadda za a karkare a ƙarshen abin don haka ku danna subscribe don ci gaba da samun labaruka irin wa'annan